alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ranar 3 zuwa 4 ga wannan watan da muke ciki, wato watan 7 na shekara ta 2024, aka buɗe taron zango na 24 na ƙungiyar haɗin kai ta Shanghai a babban birnin ƙasar Kazakhstan, wato Astana, wacce take a tsakiyar nashiyar Asiya. To dangane da wannan batu za mu duba abubuwa kamar haka. Na farko, za mu duba takaitaccen tarihin wannan ƙungiyar. Abu na biyu kuma, za mu duba manufofin da ya sa aka kafa wannan ƙungiyar a takaice. Sannan kuma abu na uku, za mu shiga mu duba batun shi wannan taron da aka yi a birnin Astana. To ita dai wannan ƙungiyar an kafa ta ne a ranar 15 ga watan 6 na shekara ta 2001, wato shekaru 23 da suka gabata. Kuma an kafa ta ne domin haɗin kan juna ta fuskar tsaro, siyasa da kuma tattalin arziki a tsakankanin wakilanta. Kuma mazaunin wannan ƙungiya na dindindin, wato headquarter ta, tana a birnin Beijing, wato babban birnin ƙasar China, a inda ofishin gudanar da mulki, wato secretariat ta wannan ƙungiya take a babban birnin Uzbekistan, wato Tashkent. Kuma wannan ƙungiya ce wacce ta ƙunshi ƙasashen da ake kira, wato da turancin Ingilishi, wato Eurasia, wato ƙasashen da suka haɗo gabacin nashiyar Turai da kuma nashiyar Asiya. Kuma ita ce ƙungiya ta yanki mafi girma a duniya, wato ƙungiya wanda wasu ƙasashe suka yi ta a wani wanda ba ta haɗo duniya gabaki, ƙasashen duniya gabaki ɗaya ba, wanda wasu ƙasashe ne a wani yanki na duniya kawai suka yi ta. To ita ce ƙungiya mafi girma a duniya ta fuskar faɗin ƙasa da kuma yawan jama'a da kuma wato kuɗin shiga, wato GDP da turanci, a inda wannan ƙungiya ta ƙunshi kashi 80 na faɗin ƙasa na nashiyar Asiya da kuma nashiyar Turai. Kuma ta fuskar yawan jama'a, wannan ƙungiya ita take da kashi 40 na jama'ar duniya baki ɗaya. Kuma ta fuskar tattalin arziki, wannan ƙungiya ita take da kashi 30 zuwa 32 na kuɗin shiga da ƙasashen duniya suke samu gabaki ɗaya. Kuma kawo yanzu wannan ƙungiya ta ƙunshi ƙasashe 9 ne kawai. Su ne kamar haka, wato akwai China, India, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan da kuma Uzbekistan, a inda ƙasar Belarus ta zama cikon ƙasa ta 10 wanda ta kasance ta samu wakilcin shiga wannan ƙungiya a wannan taro da aka yi na karo na 24 a Kazakhstan, Astana, babban birnin ƙasar Kazakhstan. To wannan shine takaitaccen tarihin wannan ƙungiya, inda kuma wannan shine wato kashi na farko
a cikin jerin batutuwan da za mu yi dangane da wannan taro da aka yi, inda wannan ya zama shine wato bidiyo na ɗaya, inda za mu yi a cikin bidiyo na biyu za mu tashi da kan batun wato manufofin da ya sa aka kafa wannan ƙungiyar insha Allah ta'ala. Kuma muna roƙon masu kallon mu masu albarka da suna danna mana ƙararrawa da kuma danna alamar tarayya wato subscribe, domin dukkanin bidiyon da muka yi ina zuwa musu kai tsaye ba tare da wata tangarɗa ba insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.